kishi ya halatta kuma za ki iya yin kishin ki iya gwargwadon yadda ya halatta domin ki nuna cewa ke ce za ki haska kar kowa ta haska ki je ki ta yi je ki ta hasken amma in zai kai ga hasada saboda waɗanda suka iya kishi ku lura a gidan annabi sallallahu alaihi wasallama ko duk yadda kishin da za ku ba za ku kai irin da gidan matan annabi sallallahu alaihi wasallama saboda su suna yin kishi akan mutumin da ya fi kowa ne dole su yi kishi to amma in aka zo kuma maganar addini da in suka haɗu kuma sai ka ɗauka kawun ba matan mutum guda ba ne sannan in kowa ta zo yin magana akan wata nana Aisha in ta zo magana akan Ummu Salama za ka ji ta ce ka ai ban taɓa ganin mai basira irin Ummu Salama in tana magana akan takawa ta ce ban taɓa ganin ai mai tsoron Allah irin wancan ba kuma duk kishiyoyinta ne haka za ka tana ta faɗa saboda ba hasada amma in ta zo neman nata matsayin kuma nan duka bata san da kowa ba sai idon ta rufe wannan shine kishi irin na musulunci shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam baya zuwa ya mata fada akan ki daina kishi sai dai ma idan ta yi rika fada ya ce gharat ummukum kun ga kishin babar ku amma ba sa yin kishi irin wanda za a fassara shi da cewa akwai hasada wa wanci na fata kun fahimci wannan amma kishin mata na yanzu galibi hasada ne shi sa nake cewa ban taba ganin cikin halittar Allah a iya abin da ya bayyana mu da yake da yawan kyashi da hasada wa dan uwansa irin yadda mata suke wa 'yan uwansu ba in zan yi muku da gaske don ku fahimta shi ne yanzu adadin mata waɗanda ba su yi aure ba da adadin mata waɗanda suka rabu da mazajensu su ne suke da kirki sai suka rabu da mazajen yanzu kuma suna fatar samun mazajen kirki laifin mazan ne yasa har suka rabu da su to amma babu wata daga cikinku don saboda ƙarfin imani za ta ce kai wance kirkinta ya dace da na mijina yana cikin wanda ya fi kowa kirki wance kuma na san tana da kirki kuma ku kuke cewa ciwon mace na mace ne amma ƙarya ne wallahi ciwon mace na namiji ne zai ji tausayin mace ke wannan armala ce tana da 'ya'ya mijinta ya mutu ba dan ji tausayin ta aure ta sai zai faɗa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya akan armala to da ni da shi a aljanna kamar haka ta ce to ba wani sunnan ne da zai kai ka wurin annabi sai ta hanyar wannan matar sunnonin annabi guda nawa ne ka bari sannan kowa daga cikinku idan ta samu ta riga ta shige daga ciki ta cika da wani ta samu wani dan daidai irin wanda take so to fa ba ta neman dalilin da zai sa wata kuma ta matso kusa amma an zo kuma za ta ce ciwon mace na mace ne kuma ga mata ne masu ciwo da yawa amma ba za ta ba su magani ba kuma maganin nan gashi a gidanta kuma maganin ya fi komi sauki duk umarnin da ta yi wa mijinta yana iya taurin kai amma ban da wannan inda za ta zo ta gaya masa duk abin da ta ce masa yayi zai iya taurin kai amma wani ya fi komi sauki ta ce ga wance ina maka wasiya da ita mu nemo lada saboda ciwon ta ciwo na ne don Allah ka je ka nemo wance ka kawo ta mu yi zaman alheri wance da ganin ta na tabbata za mu yi zaman alheri amma bara to ban sani ba ko hala yanzu al'amarin ya fara canzawa sannan kuma babban abin da yake bada mamaki shine ko da mace za ta yarda shi ma wanda yana cikin abin da ya fi komi ban mamaki gare ku mata shine ko da mace za ta yarda a ce miji ya yi aure to za ta ce amma fa banda kawarta duk wanda take so banda ita sai dai wanda ba ta so karka auro kawata karka auro kanwar kawata karka auro makociyata karka auro wadda na santa take mun aiki a gida duk irin waɗannan kin ga wanda ta riga ta santa
kuma ya fi kyau ta saka mata da alheri kenan, kuma ba wani alherin da ya wuce miji, amma ba za ta taba wannan alherin ta so ya shafi wanda take kusa da ita ba, ko za a yi sai dai a ɗauko abokiyar gabata a bata. Wannan al'amari na yana ban mamaki. Kuma ƙarshen cin mutunci a duniya a wurin namiji shine je auro miki kawarki, ya gama wulakanta ki kenan. Kuma matar da kullum ko kin roƙa ko baki roƙa ba, ko da izini ko ba izini ba, sai kin nemi kun yi magana da ita, kullum kuna tare, ba kya son abin da zai raba ku, abokiyar sirrin ki ce, to gashi zai ɗauko ta ya kawo ta yadda ba ma sai kin nemi izini ki fita ba, ku zauna tare.